Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko channel din nan, muna roƙon ka daga nan mana subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Bidiyon limamin Makka na kira a daidai sau karan farko sama da shekara guda. Kasar Saudiya ta yi watsi da dokar corona inda ce za a ci gaba da sallah ba tare da tazara ba. Tun bayan da annobar corona ta bullo, kasashe da yawa sun shiga bin ka'idojin kariya da dama don yaƙile yaduwar cutar. Kasar Saudiya, kasa mai karɓar baki masu ibadar aikin hajji da umara, ba a barta a baya ba. Ta kasance kasar da sanya takunkumin corona a kokarin ta na daƙile yaduwar cutar. A kwanakin baya, kasar Saudiya ta sanar da ɗage dokar tazara tsakanin masallata a masallacin harami, inda tuni dokar ta fara aiki. A cikin wani bidiyo a shafin Haramain Sharifain na Facebook, an ga limamin masallacin harami yana kira da adaidaita sahu a haɗa kafaɗu da kuma cike gibi. Rubutun da ke ɗauke a bidiyon ya ce, bayan shekara 1 da rabi, Sheikh Balila ya yi kira da adaidaita sahu a cike gibi. Kalli cikakken bidiyon. استووا اعتدلوا أقيموا صفوفكم وتراصوا وسدوا الخلل. الله أكبر. الله